hadisin da yake cewa aljum'atu ila aljum'a as-salawatul khams wal jum'atu ila aljum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibatil kaba'ir. Hadisin Muslim, annabi ce salloli guda biyar da kuke a yini, da sallar juma'a zuwa wata juma'a da azumin ramadan zuwa wani ramadan suna kankare zunuban da ke tsakaninsu. Sai annabi ce idza jtunibatil kaba'ir, idan kun nisanci manya-manyan zunubai. Sannan kuma cikin alkur'ani Allah ya faɗa cikin suratul nisa'i, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Idan kuka nisanci manya-manyan zunuban da aka hana ku, Allah sai kankare mu kanana. Ina fata an gane. To a takaice dai wannan hadisin yana nuna cewa za a gafarta mutum kananan zunubai saboda falalan wannan abun da yi. To karkashin wannan hadisi idan kuka duba malamai sun tattauna, daga ciki malamai suka ce